Skimzy, the producer. Nayi tafiye-tafiye na ga wurare daban-daban, na ga fuskokin mutane daban-daban. Some of them show me love, wasu halin emilokon. Sannan dan hajiya na gaishe ga mai kudi, alherin Allah masoyin manzo mai kudi. Amini na ne alherin Allah mai kudi. Dan hajiya kake na gaishe ga mai kudi. Malam Anas Olamide dan mai kudi. A labarina dole na sanyo mazaje, wayo sufura kaji mazajen sileja. Na shiga Lagos na bi ta hanyar Oshodi, na yi budurwa yar fillo mai son rawa. Ita ma ta so ni lokaci ya gurewa kai, wayo Allah ina baban yan amana. Jabir kauna da wani kalma zan yaba ka, ku ne hakuri ku Allah ke dagawa. Mai tafiya littafin mai tafiya, mai tafiya littafin mai tafiya. Duniya fadi lokaci mai wucewa, ina da dan uwa sannan zaki mai amana. Shuba tunawa jini na kake dan amana, ba shi da damuwa, shubatu ba shi da damuwa. Mai tafiya littafin mai tafiya, mai tafiya littafin mai tafiya.